mutum ya zo yana faɗa da mijinsa saboda mijinki ya biya wa mahaifiyarsa kuɗin kujera kina ya ƙasa. Wai dan me zai je biya wa hajiya ke bai biya miki? Wai hajiya ai ta taɓa zuwa, dan me zai biya mata? Wataƙila kin je kin daɗa komawa, wai sai dai a biya wa babbar yarki. Kina faɗa da mijinki dan ya biya wa kishiyarki kujerar umra ko ta aikin hajji. Kina faɗa da mijinki saboda ya biya wa babban ɗansa kujerar makka, kuma ɗan ba naki bane, ɗan kishiyarki ne. Kina faɗa da mai gidanki saboda ya biya wa wani daga cikin yaransa, ƙananan yaransa, ɗan kishiyarki, ya biya masa kujera, kina ya ƙasa. Kin hana mijinki aikin alkhairi, ba kya barin sai kai taimako masallacin unguwarsu, ba kya barin sai kai taimako makota. Ke taimako in dai ba gidanku za a kai ba, in ba yan uwanki za a bawa ba, in ba danginki za a bawa ba, in ba abokananki za a bawa ba, ba taimako ba ne. Wallahi ku ji tsoron Allah ya ku iyayena mata, mu gyara halinmu, mu gyara ɗabi'a mu. Manzo Allah ya ce Allah ya nuna mun wutar jahannama, Allah ya nuna mu wutar jahannama, fara'aitu akthara ahliha al-aghniya wan nisa. Naga mafi yawan waɗanda suke cikin wutar jahannama wato masu kuɗi ne da tarin mata. Wannan magana ce ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ba haka kawai ya faɗe ta ba. Allah ya ku iyayena mata, saboda ƙauna, saboda fatan alkhairi gare ku, dan kar ku shiga cikin wannan hadisin ku zamanto masu aikin alkhairi. Zainab binti Huzaima matar Annabi ne, suna aka sa mata, ba suna ne da aka haife da ita ba, amma ana ce da ita ummul masakin. Kullum tana tare da miskinai, ta yi asusu ta tara ta ba miskinai. Ke da yanzu abinci a gidanki sai dai ya rube, wallahi ba za ki ba wa almajiri ba. Abinci a gidanki wallahi sai dai ya lalace, wallahi kin kwammace da ki ba wa yar kishiyarki abinci ko ki ba wa dan kishiyarki abinci, wallahi gwanda wannan abincin ya lalace. Wannan shine ɗabi'ar da yawa daga cikin matanmu. Kuma abin tausayi, yara 'yan mata sababbin aure sai ga ana musu famfo kafin su je gidajen mazajensu, ana ziga su, ana gaya musu ki tsaya ki sa ido akan kayan mijinki, ki tsaya ki lura, kar ki je ki bashe ta almubazzaranci, ko ba ku ci ishe ku ba, ya je ya dauka ya bar. Subhanallahi alazim ya ukhti, subhanallah, me kike nema ne a duniya? wa ma hadhihi alhayatud dunya, Allah ce wannan duniyar ba komai bane illa la'ibun wa lahwun, wargi ne da wasa. Me ke tattare da kashi ballantana a daure shi, a dauri kashi ko a bata igiya? Wani ya zo ya tara, akramakumullah, ya tara bayan gida da kashi, ya sa igiya ya daure, ya raba shi gida biyu. Kaga wannan ya bata igiyarsa dan bai da wani amfani a gare shi. So manzon Allah ya